kalan murana dukuti gwamna kaduna sai makami ni abu wayi wa kar dukuti gwamna kaduna hajji hadiza ta sannu mama kai salati gumbiyayyan halitta annabi dan amina a kaduna muna yabawa a halina sasa habaita hadiza uwar mu mama waƙar hajji hadiza mama dukuti gwamna kaduna fitilar matan arewa uwar kowa dukuti mama hajji hadiza ci sannu mama dukuti gwamna kaduna muna yin alfahari da mama a kaduna muna yabawa mace ce da halin mazaje muna a cikin tafiyar ki mama ya mallakar wuya ne dukuti a hadin kafancan dukuti gwamna kaduna kuma in yayi tafiyar aiki ba matsala dan mamana nan hajji hadiza ci sannu mama gwamna ya ce baya shakkar barinta a office mama kenan a kaduna muna yabawa in rike ragamar kaduna ana ta yaban kwazan kin mama ki suna ta godiya gungumina ga dan matasa dukuti gwamna kaduna wanda yayi na'am da kanshi ya barki a office shi da kansa hajji hadiza ci sannu mama tunda ya san hajjiya kin sani ko me aikin ya kunsa a kaduna muna yabawa tafi sannu uwar marayu Allah ya cike burin ki mama